my money. You good, I'm a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Miki tafi da ke. To, Alhaji, yadda aka saba idan ne. Na zo dan gani ko zan samu ƴan kuɗi. Kai, Ka taimaka mini kuɗi saboda Allah. kai, ka gani ni? Wallahi kuɗi na ba na irin kuna. Haba Alhaji. Akan kuna wakon ta ɗebe hankalin dare. Mutunan nan daga inda ya taho nan yangi wannan ma'aikata don ku te me yasa ba za ku ji ɗaukar buwa ba? Haba Alhaji. Haba Alhaji. Me yasa ba za ku? Ni wani Alhaji ta ba ka ce ta taimaka min da Allah. wallahi ba ya taimaka ba. Alhaji, Kuɗi ni da abuna. mun ji labarin wa. Har da gidan gana kama ba kan ƙa'ida ka sai wani gini. Wata sabuwa ke. Da kuma kan ƙa'ida ka yi gina ba. Abu mai sauƙi na kai ka wala gobe ƴan kura. Ba ɗan kula ba. Ko ƴan kula za kana kwaɗi. Ko ka kwaɗi musu. Ka ci ko mai sa kuce mace. Hada mari. An mare ka. Zan san me. Matsacin banza. Ya rasu cina ta maka. Iskanci banza da yi. Udu zamu jijjiga, udu zamu jijjiga, yanzu udu zamu jijjiga. Yana ɗaukar mutanen gaskiya. Shi ma ya ɗauke mu. Ke ka gana arahun na soja? Ni wa haya nan ɗauko to hin hadda bin To ba ne mu. Haya nan ɗauko. Ke dai bari mu. Nake mutu. Ke dai bari mu gwada. Zo yaro. Yau za a ci abinci. Gaci ana kiran Alhaji. Ma'aikata na kiran. An kawo kuɗin ko Alhaji ba zama sai akwai da cikin Alhaji. Ko kuma da kai ina yin wani ƙoƙarin canye ku. ‘Yan kuda na. ‘Yan mi? ‘Yan kuda. Ai ba shiga gida. Oke, ka ba shi ka. Ya ake ciki. Kana ji? Ina son in jiya. Kila ga taka ta faɗo cikin filin gwamnati. Ciao. Sannan wanga get da ka kai ka so ina ka kai ka so shi Ina ta dune. ina ta kaduna. Sannan kuma ka diba ga fila ya za a yi ka samu kankari ba da yawa ba. Nan mutane na sa su zuna su sha inuwa. Ba ka gudu ne kuce waɗo mutane. Yanzu me kuka san a yi? Abin da za a yi gudana Eh. da ma'aikacin mu mun ka to don ban ma kallon ka ma ka gan ban da mutunci ba da mutunci ne. Kai kana ma'aikacin. Ni na ma'aikaci ne. Kai, jibani wa gwamnati. Kai, Mu da bari gwamnati. bari in kai ka. Ya ga magana. Gwamnati mutum nawa? Kai dai a gwamnati. Kai dai. Kai, abin da za a yi. Ban san lalata ku gaya mun miza a yi yanzu. Ɗaya samu abin da ka ba mu wuce ɗaya mu taya mu in ba haka nan ba. Don Kai, darajar muna ga sayar da rayukan mu akan ku. Na gani wala. Muna ga sayar da rayukan mu akan ku. Yanzu ba son kuka a gama komi ba. Zan kira lauya na. Ɗana ma soja. Wurin mu guda. Ban da Dakata. Ce Allah ya bani sai na yi godiya ina To wallahi dan faɗa ma. Ka ci albarkaci dan ka soja na amma wallahi ko ba Ka ci albarkaci. ba da. to mu kullum Bari in zan kira. A'a. Wala ba fa ya. Wala ce na kira. Ga ɗan na karanta. Goyo.